tsakanin dan malam mudi malam tango ba ai na ga kanan wajen ya kake ya fara lafiya kalau ya tundumu kuma alhamdulillah ya wannan abin da yake ta faruwa a gari shiru kawai ba abin da za a ce malam mudi kai la ilaha illallah wata malam manto ba ko labari da mun shi wani abu azabi da ya faru yanzu nan a wajen malam Audu mai faida da ke muna zaune she muka jirgi yu muna ce bai wuce ashe jirgin nan koma an kare muka faduwa bai hankali ka tashi sai duba na al'umman da ke wajen maza da mata ba a mutu da yawa za su gaga she na miƙe in tashi bayani haka ko shantar jirgin nan subhanallah kowa ya gudu hatta kiyaye shi wajen shi na ce gudu in haka in dage na ka cinza jirgin nan san hirin jama'a da zan fambi fa ina jin ka cire jirgin nan can na maka ce dajin sambisa to ni kuma lokacin na je ina cikin noman dawa kawai na keji wani yu ya haɗo mu a gadan baya da za ka duba nan za ka daban shi wallahi a gadan baya ina gaya maya a gadan baya ka ƙarya ba jirgi haɗo maka a gadan baya amma ba kai rugu ba wannan ai ƙarya kake yi ma ban san ban babu can wofi Oke inda kamun ƙaryan bance ne, oke ni da kamun ƙaryan bance kana mun ƙarya ba sai da to shikenan. Ka ji wani ganin hankali? Ka ji wani ganin hankali? Shikenan. Mun yi duro. Kage baki.